Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ‘yan uwa na al'ummar jihar Kano, musamman ‘yan ƙaramar hukumar birni Kano Municipal. To, lokaci fa ya taho, domin me an ce naka sai naka. Mu yi cincirundu mu fita ranar 16 ga wata, ranar Asabar mai zuwa, domin mu rama halacci da aka yi mana, mu tabbatar da cewar mun zaɓi ɗan takararmu na jam'iyyar PDP, jam'iyya mai alamar lema, jam'iyya mai alamar lema. Domin me? Domin mu mayar da halaccin da ya yi mana. Na tabbatar wannan abu ne sananne, duk ɗan ƙaramin hukumar birni ya san wane ne Alhaji Nuhu Ɗanburan al-Municipal, ya san taimakonsa ga al'umma da san ci gabansa ga 'yan uwanmu matasa, mata da maza. Na farko, yana gina mana makarantu wanda za mu je mu ilimi na zamani da na addini. Yana zuwa yana raba mana magunguna, yana yera mana burtsatse da sauran abubuwa na amfani wanda za a ce wannan ka more shi a gurin wakilinka da ka tura tarayya. To tabbas wannan mutumin nagartacce ne. Don haka mu yi tururuwa ranar Asabar, mu fita mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewar mun kaɗa wa jam'iyyar PDP mai alamar lema, tun daga sama har ƙasa, tun daga ƙasa har sama. Mu yi ƙoƙari mu rama halacci ga jagoranmu farin jakada, farin jakada, ma'ana Abubakar Nuhu Ɗanburan. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya sa mu zaɓe lafiya, mu gama lafiya. Jama'a assalamu alaikum.